Yadda za ka samu kyautar kuɗi daga naira 100 zuwa 1000 zuwa 1500 ta hanyar amfani da wannan application na JumiaPay. Jama'a assalamu alaikum, barkamu da kasancewa da ku a wannan bidiyo. Don wannan shine farkon zuwan ka wannan channel namu mai albarka, muna roƙo da ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mu ɗora. Kamar yadda kuka ji na ce yadda za ka samu naira 100 zuwa 1000 zuwa 1500 ta hanyar amfani da application na JumiaPay. Sannan link na application din za mu je muku shi a description na wannan bidiyon, sai ku ɗauko je Play Store ko kuma ku shiga Play Store ku yi setting na JumiaPay sai ku yi register. Da zarar ka buɗe fuskan application din kamar haka shine za ka zo ka yi register. Yadda za ka yi register shine za ka taɓa daga saman nan za ga inda aka rubuta sign in, ko kuma ka zo ƙasa ka duba za ga inda aka rubuta me, kawai sai ka taɓa shi kai tsaye zai baka gashi nan inda za ka zo ka yi register, sai ka taɓa shi kamar haka. Da zarar ka taɓa abin da zai yi anan zai ce ka sa email ɗinka, saboda haka mu yanzu gashi nan mun sa email ɗinmu, sai ka taɓa next. Da zarar kamar da kuke gani gashi nan yanzu mun riga mun sa email ɗinmu. Abin da zai ce anan shine ka saka password, sai ka zaɓa password ɗin da za ka saka, saboda haka sai ka taɓa next. Da zarar ka yi next kai tsaye abin da zai kawo maka anan shine zai ce ka sa first name, middle name, last name, saboda haka yanzu bari mu cike nan. Kamar yadda kuke gani gashi nan, sai mu zo mu taɓa next. Gashi nan ya nuna mana nan za mu yi intelligent verification. Gashi nan za ka zo ka duba daga nan zai ce kai selecting na wasu pictures. Kamar yadda kuke gashi nan kai tsaye yanzu anan zai ce mi verify phone number. Yanzu za mu sa number wayar mu, za su turo mana da OTP a wannan number wayar namu da muka sa kamar yadda kuke gani. Yanzu za mu jira OTP mai shigo. Kai tsaye za mu yi copy, sai mu zo mu yi pasting, sai mu taɓa next. Mu taɓa next. Gashi nan kamar yadda kuke gani yanzu already mun riga yanzu mun gama register, sannan mun yi verify phone number. Kai tsaye za mu taɓa nan. Idan muna so za mu iya sa fingerprint, in kuma ba ma so sai mu bar shi later. Kamar yadda kuke gani yanzu mun riga mun yi register. Yadda za ka samu wannan kuɗin shine ta hanyar amfani da jijjigawa shaking. Kamar yadda kuke gani gashi nan yanzu ya riga ya buɗe mana. Idan ka zo ka duba daga ƙasa nan za ga wasu jerika, akwai phone, akwai shaking with phone, akwai gashi nan kala-kala. Kai tsaye za ka zo ka taɓa shaking and winning ɗin nan kamar haka. Da zarar ka taɓa shi kamar haka, abin da zai yi za ka zo ka taɓa shake and winning kamar haka. To abin da ake so anan